Assalamu alaikum Tusfulle Nijar. Hudda dangantaka tsakanin kasar Nijar da kasar Rasha. A yau kina ranar Juma'a, shugaban kasa shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum a wannan rana ta Juma'a 16 ga watan Yuli shekara ta 2023. Shugaban kasa shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya karbi bakuncin jakadan kasar Rasha da ke aikin jakadanci a nan gida jamhuriyar Nijar, wanda ya yi farin ciki da kyaukyawar alaka da haɗin gwiwa da ke tsakanin ƙasashen guda biyu, jamhuriyar Nijar da ƙasar Rasha, musamman ma a fannin kamar ilimi, horar da sojoji da wasu kuma fannoni daban-daban da ke alaka tsakanin ƙasashen guda biyu. Jakadan ƙasar na Rasha ya ce ƙasar Nijar tana da kusan kimanin har kusan mutane kusan 57 wanda suka samu gurbin karatu a jami'o'i daban-daban na ƙasar Rasha domin samun ilimi mai zurfi a fannoni daban-daban, wanda ƙasar Rasha ta karɓi wannan kuma suna ci gaba da samun karatu, zurfafan karatu, ma'ana ilimi mai zurfi a jami'o'i daban-daban na ƙasar Rasha. Kusan 'yan Nijar 57 ke da kwai wanda ke karatu a fannin ilimi mai zurfi ta fannoni daban-daban. Yau kuma ya kara da cewa kasar Rasha suna ci gaba da abin da ya shahi karatuttukansu a jami'o'i na kasar Rasha daban-daban, kannan kuma daga ciki akwai sojoji Nijar kusan kimanin 20 inda suke karatu a jami'ar sojoji kwararru a Rasha, inda suke samun horo ta fannin abin da ya shahi kwarewa akan aikin soji a babban jami'ar Rasha da ke koyar da sojoji wanda ke kasar Rasha. Ya kara da cewa diplomasiya Rasha da Nijar lokaci daya. Ya kuma kara da cewa kasashen biyu suna shirin ƙara haɓaka dangantaka a fannonin cinikayya, abin da ya shafi tattalin arziki da kuma fannoni daban-daban, inda ke da kusan kimanin fannoni daban-daban na alaƙa kamar abin da ya shafi ilimi, tsaro, tattalin arziki da sauran abubuwa abin da ya shafi daban-daban. Za a ƙara ƙarfafa dangantaka tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Rasha, yadda aka tabbatar da ita a yau kenan a cikin wata ganawa da aka yi da shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da kuma jakadan ƙasar Rasha da ke aikin jakadanci a nan gida jamhuriyar Nijar. Kamar yadda kuke gani kaɗan daga cikin imajin yadda ya samu kyakkyawan tarbe daga shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Malam Bahaushe ya ce shimfiɗar fuska ta yi shimfiɗar tabarma. Sharhin jaridun na wannan mako zai soma da jaridar Murya, wacce ta aza ayar tambaya. Shin sai an kafa wani sabon kamfanin wutar lantarki ne don agazawa Nijelek? Wannan tambaya ce mai ma'ana domin tana daidai da wacce akasarin 'yan Nijar ke fatan samun amsarta. A tsawon shekaru 10 da suka gabata, hukumomin kolin ƙasar nan sun gina tashoshi da dama. Saboda haka ba za a iya ɗora musu laifin yanayin da ake ciki ba. Jaridar ta ce laifin rashin baiwa jama'a wutar lantarki kamar yadda ya dace abu ne da za a ɗora laifin afkuwarsa a wayan ɗaya-ɗayan kamfanin wuta na ƙasa wato Nijelek. Kuma dole ne a yi la'akari da darasin da aka koya daga wannan al'amari don nemo mafita. Abin nufi wajibi ne a buɗe ido a lalubo hanyoyin warware matsalar da aka shiga sakamakon gazawar ma'aikatar da ke da alhakin kula da makamashi. A bi hanyar samar da wutar ta hanyar iska ko ta hanyar rana. Nijar dai ƙasa ce da rana ba ta taɓa gabcewa ba. Jaridar Le Harrison ta ce a tsakaninmu da Nijelek akwai magana. Tofin alatsinan da ya biyo bayan ɗauke wuta a lokaci mai tsawon gaske abu ne da jama'a ke yi akan gaskiya, duk kuwa da cewa Nijelek na ganin akwai ƙamshin gaskiya a hujjojin da ta bayar, sai dai fa bayanan ba za su wanke kamfanin ba. Idan aka dubi yarjejeniyar da ke tsakaninsa da abokan cinikayya, jaridar ta ce ko ma ya ake ciki
A ƙa'ida dole ne Nijelek ta ɗauki matakin baiwa abokan cinikayya wuta ko ta halin ƙaƙa, kamar yadda ya zama dole duk wanda ya sha wutar lantarki ya biya a ƙarshen wata. Wannan ne ma ya sa mutane ba sa sakacin biyan kuɗin wuta, gudun kada a cire musu ita, musamman bayan Allah masu ƙaramin ƙarfi, waɗanda da kyar ake samun ɗan abin da za a juya. Jaridar Le Courrier na cewa kakar ɓoye suna ta zo a wajen mutanen da suka azurta kansu ta ɓarauniyar hanya. Yin nasarar yaƙi da masu azurta kansu ta ɓarauniyar hanya abu ne da ba zai yi ba muddin ba a zuba ido a kan dukiyoyin mutane ba. Misalin manyan gine-ginen da ke tsirowa a titunan biranen ƙasar nan. A yau an kai inda mutanen da suka tara maƙudan kuɗaɗe ba a Yamai kawai suke gine-gine ba, har a jihohinsu suna ta gina manyan benaye da nufin gwadawa mutanen gida cewa su fa ba waɗanda aka sani ba ne a da, lokacin da man da za su zuba a mota ko a babur ma na gagararsu. Jaridar ta ce a yau 'yan Nijar sun fara gano masu dubarar amfani da sunan wasu don yi wa ma'aikatar haraji da mashara'anta layar zana. Waye ne daga cikin mutanen da suka kudince cikin shekaru 3 kacal ke iya bayar da hujjojin da za su gamsar kan cewa dukiyar da suka mallaka abu ne da suka tara ta hanyar albashi ko kuma wasu harkokin da aka san su da su a hukunce? Shin tsohon shugaban ƙasa na iya ba da hujjoji akan dukiyoyin da ya sanar cewa ya mallaka? Ballantana ɗansa da aka sanar cewa a yau shi ma ya shiga sahun mutanen da suka mallaki dubban miliyoyin sefa. Jaridar Le Monde Aujourd'hui ta ce, in dai ba Isuhu ke rike da komai na ƙasa ba, ta wace hanya gidauniyar da ya kafa za ta iya zartar da ayyukan hukuma da suka shafi lafiya sukutum? Taron kare muhalli da gidauniyar fim ta Isu Muhammadu ta shirya a baya-bayan nan na nuni a fili yadda tsohon shugaban ƙasar ta Nijar ke son mamaye komai na muhimman ayyukan da suka shafi nahiyar Afirka. Idan aka dubi manyan ƙungiyoyi da cibiyoyin da aka bayyana a matsayin abokan tafiya a yayin wannan taro, wajibi ne a nemi sanin hanyoyin da aka bi aka ƙulla irin wannan hulɗa. Har ma ana kiran shugaban gidauniyar da sunan gwani a aikin da ya shafi baki ɗaya nahiyar Afirka. Jaridar ta ƙara da cewa ya aka yi ma'aikatar ministan kare muhalli ta yarda aka mayar da ita 'yan rakiya a ayyukan da ita ce ke da hurumin aiwatar da su a hukunce. Jaridar Le Canard da Shene na tambaya, akwai matuƙi a jirgin 'yan adawa ne? A ƙa'ida jagoran 'yan adawa shine fuskar masu hamayya da gwamnatin da ta shafa shekaru aƙalla 12 a kan karagar mulkin wannan ƙasa. Sai dai wanda ke riƙe da wannan mukami mutum ne wanda kusan kamar baya nan, abin da ya sa ma wasu ke cewa bai yi sunan da za a san shi ba, kawai tamkar wani wakili ne da aka ɗora don dai abu ƙa'ida, ba wai don yana gamsar da magoya bayan jam'iyyun adawa ba. Jaridar ta ce idan aka nazarci halin da ake ciki a yau, a fili take 'yan adawa na tafa ne hannu sake, ba su da wani tsayayyen jagora da zai ja su yi gwagwarmaya, lamarin da ke shafar makomar demokuraɗiyya, domin shi salon mulki ne da ya ɗora wa adawa alhakin zuba ido a kan sha'anin tafiyar da al'amuran mulkin ƙasa. To a nan za mu tsagaita da sharhin jaridun labari na wannan mako kenan, da fatan za a kasance da mu a wani satin na gaba domin jin wani sabon sharhin da yardar Allah. Da aka fitar, gwamnatin kasar Mali ta buƙaci rundunar wanzar da zaman lahiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ke Mali da ta tattara kayanta ta kwashe kayanta saboda ba su da amfani zamansa a Mali. A cikin wata sanarwa da aka buga
wadda ta hito ta hannun ministan harkokin hudda da kasashen wajen kasar mali abdullahi def. Gwamnatin mali ta ce ba ta ga amfanin dakarun majalisar ɗinkin duniya ba a mali. Kusan shekaru goma sun kwashe kusan shekaru goma babu wani abin da suka tsinana, ba ta ga amfaninsu ba. Don haka su gaggauta tattara kayansu, su gaggauta kwashe kayansu da majalisar ɗinkin duniya ta mdd da kuma ta minisma da dukka su kwashe kayansu. Kusan dubunnan sojoji ne ke da kwai na kasashe daban-daban wanda suke karkashin majalisar ɗinkin duniya a mali. Ta ce babu wani abin da suka tsinana, don haka ta ba su lokaci na su gaggauta kwashe kayansu daga kasar mali. Ministan harkokin hulɗa da kasashen wajen kasar mali abdullahi def ya buƙaci kwamitin tsaro na majalisar ɗinkin duniya da ya gaggauta janyewa a cikin aikin wanzar da zaman lahiya na mdd. A cewar shi, saboda sun gaza duba da dubunnan sojoji da ke da kwai na majalisar ɗinkin duniya sun kwashe kusan sama da shekaru goma a mali, amma sun kasa dakile yaduwar hare-hare na masu jihadi da suka bazu zuwa kasashe makwabta, in ji kasar ta mali. Ministan harkokin kasashen wajen ya kara da cewa abdullahi ya kara da cewa tsaro a kasar mali ya taɓarɓare sosai fiye da shekaru goma da kuma da suka gabatar. Ya buƙaci kwamitin tsaro na majalisar ɗinkin duniya da ya janye dukkan dakarun shi na mdd da na minisma ba tare da wani ɓata lokaci ba, su kwashe kayansu ba tare da wani ɓata lokaci ba, cikin shirin wanzar da zaman lahiya da suke yi a mali na cin makudan kuɗi kusan dala miliyan 1 ne a kowace shekara ake kashewa na rundunar wanzar da zaman lahiya na majalisar ɗinkin duniya da ke mali. Kusan dala miliyan 1 ne ake kashe a kowane shekara. Dubunnan sojoji ne ke da kwai, dubunnan sojoji ne, don akwai ƙasa da ke da kusan dubu, wasu suna da kusan ɗaruruwa. ƙasashe kuma jiyawa ne na afirka, na asiya, na duk ƙasashe dai wanda suke cikin majalisar ɗinkin duniya. Kowace ƙasa na da sojoji. To kiyashi soji dubu nawa ƙasar za ka samu? Soji dubu nawa ba yan kaɗan bane sojojin da ke mali. Ta ce saboda ba su da wani amfani, don haka su kwashe kayansu daga ƙasar mali. Ta ce hada minisma ma duk su kwashe kayansu saboda zaman lafiya mai ɗorewa. A cewa cikin sanarwa ta suka gabatar su gwamnatin ƙasar ta mali ta yanke hudda da kasashe wanda take da alaka da su a da, kamar su faransa da sauransu, inda ta kulla sabuwar alaka da kasar rasha. Sama da kusan dakaru 1,000 ne na kungiyar wanzar da zaman lahiya na wangar ke ci gaba da ba da gudunmuwa na horo da kuma abin da ya shahi dabaru da kuma shawarwari wajen abin da ya shahi tsaron kasar mali, wajen yaƙi da ƙungiyoyi masu ikirarin jihadi. Gwamnatin da ta mali ta buƙaci dai rundunar wanzar da zaman lafiya ta majalisar ɗinkin duniya da su kwashe kayansu ba tare da wani ɓata lokaci ba, kuma duk inda suke za a maye gurbin su da dakarun ƙasar mali, tare da shirin ko ta kwana da mayan makamai da gwamnatin ƙasar ta samarwa sojojinta na zamani da jirage da kayan aiki ingantattu. Da haka za a maye gurbin su da dakarun kasar mali ne. Ta ba su lokaci na su tattara kwashe kayansu. Amma sojojin na majalisar ɗinkin duniya suna da yawa tunda kamar ne ce akwai ƙasar da zaka samu tana da soji 2,000, wata tana da soji 1,000, wata tana da soji 500, wata tana da 400, wata tana da 200. to in kai kiyasi ba kananan sojojin suna da yawa. Ta ce kusan sama da shekaru 10 babu wani abin da suka tsinana, ba su da amfani zaman su, da haka su kwashe kayan. Kuke gani tilin tarin taimako ne da kungiyar mgdm ci gaban matasan jihar maradi ta kai a gidan kaso na nan garin maradi domin kai tallafi ga al'umma da ke wannan wuri. Tallafin da aka kai a ranar juma'a 16 ga watan yulin shekara ta 2023.
ƙungiyar mgdm cigaban matasan jihar maradi wadda abdurrashid isufu wanda aka yi sanya dan dubai ke jagoranci wannan kungiya tare da muhimmiyar tawaga da ke mara masa baya, inda suka isa a gidan yari na nan garin maradi, ma'ana gidan kasu na nan garin maradi, mai inda suka yi tattaka domin kai gudunmuwa da agaji ga al'umma da ke wannan wuri, da ke tsare a wannan wuri, musamman ma matasa, yara ƙanana da 'yan mata ga sunan da dama duk a wannan wuri. A wannan gudanarwa ya kumshi gudunmuwa na kayayyaki na bukatu na yau da gobe daban-daban hada ma kayan jiki, kayan sawa da dai sauran abubuwan da suka danganci dangin sabuni ne, kayan jiki ne, dukkan wasu abubuwa dai na kayan bukatu na yau da gobe. A cikin wannan tsari wanda ba karo na farko bane, ba na biyu bane, ba ma na 10 bane, ba ma na 20 bane, ire-iren waɗannan tarin ayyukan alheri da wannan kungiyar mgdm cigaban matasan jihar maradi ke cigaba da bada gudunmuwa a kowane bangarori daban-daban a fadin jihar maradi baki daya. Wannan dai muhimmin abu ne kwarai da gaske. A gidan yarin akwai mutane na da bukatu daban-daban, shi yasa aka yanke shawara kai wannan gudunmuwa a gidan kason na garin maradi domin amfanin al'umma da ke tsare a wannan wuri, inda suka yi suka mika fifiyar godiya matuƙa. Shugaban da ke kula da wannan gida na bangaren jami'an tsaro na gardana sunar ya yi godiya matuƙa akan wannan gagarumar gudunmuwa da aka kawo ma mutanen da ke cikin wannan gidan kaso. Har yaushe su ma kansu 'yan kasan sun yi godiya matuƙa dangance da wannan gagarumar gudunmuwa da aka kawo musu. Ciki ta zo daidai lokacin da ake bukatun abin aka same shi, inda suka yi addu'a, inda aka je ɗayan nasiha da sauran addu'o'i da dai sauran abubuwa daban-daban. Wannan dai abu ne mai muhimmanci matuƙar gaske. Wannan ƙungiya mgdm cigaban matasan jihar maradi wadda ke gudanar da ayyuka gadan-gadan, ayyuka kai a kai, ayyuka ka'in da na'in, lokaci zuwa lokaci, za ta ci gaba da lillinka dukkan ayyukan alheri da take gabatarwa insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.